to yanzu ya ka wani hali kake ciki? A halin da nake ciki ina da nasin ɗaukan ana cin matsalar da nake ji wallahi kuma ba ni ƙarfin jiki ba ni ƙarfi. To za ka iya faɗar yadda farko abin ya faru? Yanzu na faɗa abin da ya faru ina cin ɗauki ne sai na zo gyara wajen babanmu shi ne sun yi suka bani hanyoyin suka daga shi. Azizin na ƙasa ne da sawa da shi ɗauka ba. Shi ne suka na ƙasa na cin ɗauki. Shi ne nake tambayar babanmu kaga abin da ya faru sai ya yi maganar naka ba lallai a gane Allah ya baka lafiya masu sauraron kuma alhamdulillah ya sa dama kuma yau da baya ba samu dama ma a shaku da muryarsa ba amma cewa akwai ci gaba a yanayin da kokin lafiya sai kuma wa'annan faruwa. To sai ina cin ɗaki ne sunana Ahmed Abdurrahman Basa Abdurrahman. To ina cin ɗaki to ni ban san mene ba aka samu aka nika samun kafa. To ina cin ɗaki ita ta kwankwasa ne ina ta ce min ita ta zo ta karɓar min ga incin ga abin da ake min marasa kyau. To tana yanayin magana da baki ne ce to wayannan su a suka zo ne. Na already dama sun riga sun toshe min basiya sun sa mantuwa. Shi ne nake cewa to su ne suka kwankwasa. Shi ne suka kwankwasa min suke ringa kwankwasa na dan mama Ahmed Abdurrahman dan mama Ahmed Abdurrahman.